Maimuna ban fasa miki ba labari da dumi sa. Mutumin ki ya mini waka ya sunan sa? Ga sunan wannan bawan Allah. Kin ga sunan na shi ya kwanta mini kuma faɗa sunan mun ma yi WhatsApp da shi ya yake da suna? Kai la haula wala quwwata illa billah me yake damuna ishfi ana na manta Mubarak ya mini waka. Maimuna ban fasa miki ba labari da dumi sa. Mutumin ki ya mini waka ya sunan sa? Ga sunan wannan bawan Allah. Kin ga sunan na shi ya kwanta mini kuma faɗa sunan mun ma yi WhatsApp da shi ya yake da suna? Kai la haula wala quwwata illa billah me yake damuna ishfi ana na manta Mubarak ya mini waka. Maimuna ban fasa miki ba labari da dumi sa. Mutumin ki ya mini waka ya sunan sa? Ga sunan wannan bawan Allah. Kin ga sunan na shi ya kwanta mini kuma faɗa sunan mun ma yi WhatsApp da shi ya yake da suna? Kai la haula wala quwwata illa billah me yake damuna ishfi ana na manta Mubarak ya mini waka. Maimuna ban fasa miki ba labari da dumi sa. Mutumin ki ya mini waka ya sunan sa? Ga sunan wannan bawan Allah. Kin ga sunan na shi ya kwanta mini kuma faɗa sunan mun ma yi WhatsApp da shi ya yake da suna? Kai la haula wala quwwata illa billah me yake damuna ishfi ana na manta Mubarak ya mini waka. Maimuna ban fasa miki ba labari da dumi sa. Mutumin ki ya mini waka ya sunan sa? Ga sunan wannan bawan Allah. Kin ga sunan na shi ya kwanta mini kuma faɗa sunan mun ma yi WhatsApp da shi ya yake da suna? Kai la haula wala quwwata illa billah me yake damuna ishfi ana na manta Mubarak ya mini waka. Maimuna ban fasa miki ba labari da dumi sa. Mutumin ki ya mini waka ya sunan sa? Ga sunan wannan bawan Allah. Kin ga sunan na shi ya kwanta mini kuma faɗa sunan mun ma yi WhatsApp da shi ya yake da suna? Kai la haula wala quwwata illa billah me yake damuna ishfi ana na manta Mubarak ya mini waka. Ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki a ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki a ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki akan ki ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki a ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau
za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki a mafi ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki a mafi ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki mafi ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin mafi ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki a mafi ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki mafi ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin mafi ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki a mafi ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki mafi ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki a mafi ki bar shi aikar ki sake ki bi shi ke faɗin duba kanki da kyau za ki ga kina da kyau duba kin cika mace sai ma kin sa lalle ko kin sa yar kallabi ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji sannan a ce kin iya girki a'a kina da kirki akan ki muna ban fesa biki ba labari da dumi sa musamman ki ya mini waka ya sunan sa ga sunan wannan bawan Allah kin ga sunan na sha kwanta mini kuma faɗa sunan mun ma yi WhatsApp da shi ya yake da suna kai la haula wala quwwata illa billah me yake damuna ishfi ana na manta Mubarak ya mini waka